cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai sarki. Amin. Yan wana kaunatattu, yau ita ce rana ta 5 a shirinmu na kwanaki 40 na hanyoyin sarki na shirin Faska. A rana ta yau karatunmu yana fitowa daga littafin Kolosiya, wasiƙa manzo Bulus zuwa ga Korosiya, Sura 1 aya 15, inda ta gaya mana da cewa shi ne magaji tun ba a halicci komai ba. Wato Yesu shi ne magaji tun ba a halicci komai ba. Na san da cewa so da yawa a cikin iyalinmu iyaye suna kokari su ga da cewa ɗan fari ya bi hanya mai kyau, ya bi tarbiyya mai kyau domin waɗanda za su bi bayan shi su bi wannan gurbi. Abu ne mai kyau wadda ana so a ba ma wannan ma ɗan fari ɗin nan. Ana so a ga da cewa ya tashi natsatse, ya tashi mai biyayya, ya tashi kuma ɗa mai hankali ko ya mai hankali, domin idan in kanne sun kalla cewa babba na gaba ya bi hanya mai kyau, na bayan ma za su bi baya, kuma su ma za su ga cewa wannan babban ya zama kamar iyaye a gare su, domin idan iyaye ba su nan shi ne zai zama wanda zai sa su a hanya. Shi yasa ake kokari a ga da cewa ɗan fari ya bi hanya. To yau littafi ta gaya mana da cewa Yesu Almasihu shi ne magajin nan na farko tun ba a halicce komai ba. Wato shi ne ɗan Allah, the firstborn na Ubangiji. Kuma me muke nema da bai riga da ya bamu ba? A matsayinsa na ɗan fari, a matsayinsa na magaji, ya riga ya nuna mana da komai, domin ya bi uba, ya yi biyayya ma uba. Banda biyayya, ya koya mana da cewa mu ma mu zama mutane masu biyayya ma uba. Banda hanyar biyayya kuma ya sake nuna mana da cewa hanyar kauna shine wanda za mu iya mu nuna ma 'yan uwa kuma. Idan mun yi kaunan 'yan uwa, mu ma ta wurin haka muna kaunan ubanmu. So yan uwa na kaunata cikin Kristi, karfafawar mu a cikin wannan tafiya na yau shine mu zama mutane masu yin biyayya ma uba. Idan mun yi biyayya ma uba, mu zama mutane kuma masu kaunan juna. Abin da Yesu ya koya mana kenan, domin a duk hanyoyinsa a matsayinsa na magaji ya bi nufin ubansa, ba nufinsa ne ya ci gaba ba, amma nufin ubansa. Shi yasa tun kamin ma a zo a kama shi a kashe shi, ya ce, ya uba, inda so ne samu ka ɗauke mu wannan kokon, amma ba nufina ba nufinka. Ya nuna mana da cewa a cikin nufinsa ga abin da yake so a mutuntakansa, amma kuma fa nufin ubansa ya ci gaba. So ya nuna mana da cewa shi yana da nufi, amma duk da haka da yake shi da uba ɗaya ne, nufin uba shi ne zai ci gaba. Ya nuna mana total biyayya a wannan hanya. Shi ne yake koya mana da cewa mu zama mutane masu biyayya ma Ubangiji. Idan mu yi biyayya ma Ubangiji, nufin Ubangiji zai ci gaba. Bayan kuma nufin Ubangiji ya ci gaba a rayuwarmu, komai da muke bukata za mu zama full 'ya'yansa wanda ba wai irin na baki kawai ba, amma har a zuciya har a komai. So yan wana kaunatatta cikin Kristi, yayin da muna kan tafiyarmu a cikin wannan hanya, muna roko bari Ubangiji ya taimake mu da gracia domin mu iya mu yi biyayya gare shi da komenmu, da nufinmu, da hanyarmu, da zuciyarmu, da komenmu. Domin idan mu yi biyayya a gare shi, mu ma za mu samu farin ciki irin tasa. Bayan mu yi biyayya kuma bari Ubangiji ya ba mu graciyarsa domin mu iya mu kaunaci juna, kamar yadda shi Yesu a matsayinsa na magaji ya kaunaci kowa da kowa, ya kawo kowa kuma wurin uba. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ci gaba da karfafa mu. Amin. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai sarki. Amin. Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.